Fitaccen ɗan wasan barkwancin nan Ali Artwork, wanda aka fi sani da ɗan Mada Gwal, ya wallafa hotonsa da na Sheikh Ibrahim Zazzaki a inda ya kai masa ziyara har fadarsa. Ali Artwork Mada Gwal ya wallafa wannan hoto ne a shafinsa na Facebook tare da rubuta cewa Allah ya ƙara wa malamanmu lafiya. Wannan kalma da faɗa da kuma hoto da wallafa ya jawo kansa maganganu iri daban-daban daga bakin al'umma, inda tuni wasu ke ganin cewa Ali Artwork Mada Gwal ya karɓi ɗariƙar nan ta Shi'a. Sai ku biyo mu don jin haƙiƙanin lamarin yadda yake. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da like, mun gode. Ya wallafa wannan hoton nasa ne a Facebook a yau din nan, a inda ya wallafa hoton da suka yi da Sheikh Ibrahim Zazzaki a waje-waje. Wani hoton suna sallah tare da Sheikh Zazzaki, wani hoton kuma yana gaida Zazzaki, wani hoton sun zauna a kujera ne. Wannan hoto dai ya jawo Ali Artwork irin maganganu da cewa tuni ya karɓi Shi'a. To ko shin da gaske ne Ali Artwork ɗin ya karɓi wannan ɗariƙa ta Shi'a? Bai dai bayyana ƙarara cewa ya karɓi wannan ɗariƙa ta Shi'a ba, amma dai mutane da yawa na ganin cewa idan ba rami me ya kawo rami. Wasu mutanen kam na ganin cewa ziyara ce kawai kai ba da nufin cewa zai karɓi wata Shi'a ba, domin kuwa tuni Ali Artwork ya kai irin wannan ziyara ga malaman Izala da kuma malaman ɗariƙa. To ko mai zafi haka dai ba mu ji ta bakin na shi Ali Artwork ba. Shin ko ya karɓi Shi'a ne, ko Izala, ko kuma ɗariƙa, ko kuma dai ba shi da alƙibla? Mun gode. Arewa Light.